domin ka yabu wayi ahlul baiti sare na hasada ko girman kai kana hana ni in yi ma shirku Allah kai dubu na salati gunsilan laraba ahlul baiti shugaban gaba wanda izarsa ta zarta ku ahlul baiti mai matsayin burin kus wanda da shi ake baiwa ko ahlul baiti kasar da alihi cike har asahab da auliya masu cikar zau bayan na salati yanzu yabo nake so na sa ahlul baiti ya rabbana ka yarda ka karba mun yabo dan na sa ahlul baiti da na kuduti a cikin raina ce da ni ahlul baiti domin kisar ma aiki tunda na sa shi ciki ba na shauka masu isa da girma ahlul baiti dole ne in zo in gaishe ku bara na gaida ummul hasanaini sanyin gidan ma aiki ahlul baiti Fatima Batula matar Ali Jarumi mayaki ahlul baiti ummul hasanaini ki yarda da ni Bilkisu Kadimar ki ahlul baiti yarda ki amince dan shirfa ungun zama ki bada a fadar ku sarkaka da sarki ta gidan ku ya samu tun a baya ahlul baiti har a yau idan an nemi hakan gare ku baya ku ahlul baiti ku ne kuka zan fitila wanda ke haske hanya ahlul baiti duk gidan da ba ahlul baiti ta kawai a ce musu bayin da sallama na doso yan asali ya tsatsan ma aiki ahlul baiti assalam alaikum ya ahalin da rabbi yayi wasai ahlul baiti Allah ne ya tace sarkin ku ba ku mai shariki ahlul baiti masu tika da sarki ahlul baiti ni na zo in gaishe ku masu isa da girma ahlul baiti dole ne in zo in gaishe ku ahlul baiti masu cikar matsayi waya hausa mun ahlul baiti Allah shi ya kaki isa girma ya hada ya ba ku ahlul baiti ba wani wanda za ya samu rabo sai ya biyo tagu ahlul baiti ku ne saman sama ahlul baiti dole ne a rabo ta gidan ku ƴaƴan gidan ma'aiki wanda ilahu su ne ya zaba ahlul baiti ya tsarkake su kana ya shaida mai san su yayi maraba ahlul baiti dukan wani mai matsayi da isa gidan su ne ya raba ahlul baiti masu rabon mukami ahlul baiti duk isa tana nan bayan kun so kun yarda ko a ina kun zamto sitira ta ahlul baiti tunda na sani aljanna rabu ku ke raba ta ahlul baiti kusa da zanzam ta bikin kausau na kuma a tuta ahlul baiti duk mai bidar ya yantu ahlul baiti dole ne ya rako bayan masu isa da girma ahlul baiti dole ne in zo in gaishe ku dugin nuhu ku ne kuke da abin da duniya ta yantu ahlul baiti arzikin ku ne muka ci muka sha sitirar halittu ahlul baiti gatan na nesa gatan makusanta